dukansu turare ne ake ɗan sanya ɗan fi yawa, amma su sauran ɗan kaɗan makimanci ake so. Shi sai kuma daga nan Texaphone, wanda shi zai gauraye ya haɗe duka kayan gabaki ɗaya, yana taimakawa wajen haɗewa. Za ku gan shi ga yanan baƙi ne, sai a zuba shi ma a ciki. Ga yanan mun juye shi. To daga nan duka an zuba kayan haɗi da duka muke buƙata, amma banda kala. Kala kamar yadda nace a farko optional ce, saboda in ka sa wani lokaci in ka fesa air freshener tana iya yiwa wajen yayi kala, shi yasa wasu ba su sawa, amma ita ma za mu sa ta daga baya. Sai mutum ya kulle haka, kulle robai, sai ya jijjiga ya gauraya duka kayan gabaki ɗaya. Abu ɗaya yanzu ya rage ko biyu mu sa, shine da whitener da ruwa, amma sai mun haɗa kayan haɗin. Shine gashi kamar haka, ga yanda ya kasance, mun gani sun yi haka. To daga nan sai mu zo sai a ɗauko whitener, gata a juye shi duka cikin kwalbai whitener ɗin. Nan na ɗan rage ta, amma cikawa ake ita wannan whitener ɗin. To kuma yanda ake gani ga yanan na juye a cikin whitener, sai in girgiza su duka domin duka chemical ɗin su haɗe. Bayan na girgiza, ga ruwa na galan ɗaya, amma sai bai yi da kai galan ɗaya ba, saboda zan yi da sa wa'annan a ciki yanda zan samu damar da zan girgiza. To daga nan sai in buɗa, sai in juye solution ɗin duka gabaki ɗaya kamar haka, cikin ruwa galan ɗaya. Ko bai yi da isa ba, ana iya a yi da cika shi duka gabaki ɗaya. Yauwa, bayan mun haɗe ga ƙanshi nan ma yana tashi, sai mu jajjaga duka air freshener da muka yi. Yauwa ga yanan mun jajjaga shi. To sai mu ɗauko roba, wadda gata nan. Wannan akwai robobi wanda ake sa na air freshener, akwai irin wannan kalar kamar ta turare, akwai kuma irin wadda kamar aka sani ta latsa, ya danganta ga wadda kake da ita. Kana iya sawa da wadda ka samu, sai a ɗura a ciki. Ita wannan za ka ga tana da abin fesawa haka. To sai yanzu in zuba a ciki. Ina ɗan iya, amma nan da yake zuba kaɗan a ciki. Yauwa, sai in juye, saboda dai yanda wai za a fesa a gani ko yaya ne. Nan shi ne solution ɗin duka gabaki ɗaya. Idan na zo na kulle, ga air freshener nan ta kammalu, sai in datse robai kamar haka, in fesa, in gyara abu. Yauwa, masha Allah, ga air freshener ta yi kyau, ta yi ƙamshi sosai, masha Allah. To kun ga yadda ake haɗa air freshener, ga yanan wajen tana yi. Wannan ita ce air freshener wadda muka haɗa a nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Kayan haɗin mutum yake buƙata ya sani
da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.